Allah ta'ala barkatu. Yan uwa kamar yadda kuke gani yau zamu yi bidiyo ne akan yadda za ku yi claiming din wani airdrop wanda insha Allah shi ma za a samu alheri wanda da zarar kayi instant za su ma releasing din shi token din a cikin wallet din su. To abinda za ka yi shine za ka zo ka tafi ka shiga cikin Play Store naka, za ka taba shi da zarar ya bude za ka zo ka yi searching din shi, za ka nan gun za ka zo ka taba nan gurin kamar haka za ka yi, za ka ce exchange, za ka ce exchange sai kai sacin. Da zarar ka yi sacin ɗin za ku zo nan gashi nan sama da mutum 10,000 sun yi downloading ɗin. Abinda za ka yi kawai za ka taɓa shi kamar haka, da zarar ya buɗe za ka zo nan gun ka taɓa install sai ka ce install. Da zarar ya gama abubuwan da zai yi gashi nan yana downloading. Da zarar ya gama downloading nan gun za ku ga yayi green, da yayi green ko abinda za ku yi shine da zarar ka gama nan gurin already za ka zo ka taba wannan gun kamar yadda kuke gani open, za ka taba shi kamar haka zai bude. Da wallet din ta bude ma za ka zo ka ce create a new wallet sai ka taba kamar haka, kamar yadda kuke gani. Your funding will be at risk if you do not back up your using your wallet. To yanzu abinda za ka yi za ka zo ka taba setting nan gun, za ka taba ok, za ka taba wannan close din haka. To abinda za ka yi za ka zo nan gurin da aka rubuta setting, za ka shiga, za ka ga 12 seed ɗinka, wasu seed ne kamar na Truthwallet za ka je ka kwafa. To yanzu bari mu ga, bayan ka taba nan gun ya bude, to bayan ka shiga nan gurin ka kwafo seed ɗinka, za ka kwafi seed ɗinka ka rubuta a takarda kamar yadda kake a Truthwallet. To abinda za ka yi na gaba za ka zo nan gurin za ka taba shi, za ka yi arranging ɗin wannan word ɗin guda 12 da suka baka, za ka zo ka jera su a nan gun, a cikin nan za su nuna ma gun da aka sa kai verifying ɗinsu. To bayan ka gama da nan gurin za ka dawo cikin wallet ɗinka nan gurin kamar yadda kuke gani, za ka zo za ka kwafi wannan wallet address ɗin, za ka kwafi wallet address, za ka taɓa wannan receipt ɗin, za ka taɓa nan, za ka zo ka taɓa wannan gurin, za ka je cikin Truthwallet ko kuma inda kake da Binance Smart Chain, sai ka je sai ka turo shi. Idan ka turo shi za ka gan shi a cikin nan gurin, cikin balance ɗinka na nan gurin za ka gan shi ya hau. To bayan ka yi wannan abinda za ka yi na gaba shine za ka zo nan ka zo ka taɓa wannan home ɗin. Idan ka taɓa wannan home ɗin za ka zo ka taɓa wannan airdrop ɗin, za ka taɓa shi, za ka taɓa airdrop kamar haka. Da zaran ya bude maka haka a nan gun sai ka janyo ƙasa. Nan gun zan ajiye mana reference BEP20 address ɗin a cikin wannan bidiyo tamu a cikin YouTube channel ɗin insha Allah. Sai ka kwafi, ka ɗauke ta ka kwafa, sai ka zo cikin nan gun ka sa ta. Zan sa a cikin description na wannan bidiyo ɗin a cikin cikin YouTube channel ɗin insha Allah. To yanzu bari mu je, gashi nan za ku gani gashi na turo BNB ɗin gashi kuma ya sauka alhamdulillah. To abinda za mu yi a nan shine za ka koma ka taɓa na cikin YouTube channel ɗin nan insha Allah, na kan wannan bidiyon da muka yi, sai ka taɓa claim, za ka yi haka automatic gashi nan, sai ka zo ka ce, sai ka zo ka taɓa confirm, sai ka yi haka gashi nan sai ka sa fingerprint ɗinka gashi nan, airdrop already sun bani shi gashi nan, claim successful. To sai ka dawo cikin wannan wallet ɗin sai ka duba haka, gashi nan yana pending transaction ne. Da zarar ya gama abin nan, da zarar ya gama gashi nan za ku gani karfe 10:31 gayi nan sun sauke min shi wannan token ɗin gashi nan guda 150 za su baka, kun gan shi nan gashi, sai kai back gashi nan kun gan shi nan gashi nan ya sauka automatic. To wannan shine da ake claiming din shi wannan token din.
legit token ne, legit airdrop ne. Insha Allah da zarar kai za su sauke ma shi, kuma ba za a jima ba insha Allah za ku ga sun abin nan ɗinsa. Za a yi sa shi a market a fara trading ɗinsa. Wannan shine gashi nan, wannan private sale ne suke yi, sun ma gama private sale ɗin, to saura pre sale gashi nan suna kan yin shi. To abubuwa ne da yawa gashi nan, akwai marketplace a cikin ita wannan wallet din, akwai staking, akwai launchpad inda za a rinka yin za a yi launching din sabon token. Za a kawo shi wannan wallet din a ce su yi listing din sabon coin wanda mutane za su zo su yi participating su siya kamar a IDO kenan, launchpad. To shine wannan kuma NFT marketplace ne wanda yanzu mun san NFT token suna bada mamaki sosai. To wannan shine abubuwan da ita wannan wallet din take dauke da shi. Kar mu wasa da shi, mu yi kokari mu wannan airdrop din, insha Allah za mu samu alkhairi sosai. Komai gashi nan automatic kana yi za a sauke ma. To na bar ku lafiya, kar a manta a danna mana subscription, sannan a yi sharing din bidiyo nan domin yan uwa su amfana su ma. Sa'annan a danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku rinka samun shi da wurwuri. A danna mana kuma liking. Masha Allah, muna godiya sosai da irin gudunmuwar da kuke bamu. Yauwa, sai abu na ƙarshe da zan yi mana bayani akan wannan ita wallet din. Okay, akan abu na ƙarshe, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel din. Insha Allah za mu kawo muku dukkan wasu abubuwa, da further information din, za mu kawo muku wasu sabon bayanai. Yanzu dai abin da za ka yi kawai ka yi claiming din. Good morning, this wonderful morning. Another free mining that could get to your wallet immediately. We all know about Solana. Solana is a coin already listed in Binance, and we trade it. I will show you even where you can find it in Binance and even the current price of Solana. Now, what you will do here, if you want to mine Solana for free, you click on these two dashed lines where we usually go for add token. Now you write Solana. Can you see Solana is out now? So on this Solana, click it to your right hand side. Solana is on now. So leave it. In Binance, we call it, the abbreviation is SOL. So even those of you that are trading right, you know it already. Now can you see it here now? This is SOL. SOL is here now. So what do you do now? You copy the address. Copy Solana address. So click on copy it. Click on copy it. You have copied it now. Then the next is to go to the link I will send you. See the link now. Solana. You click on this link. You click on this link. When you click on the link, you register. The only thing you need to do is just to enter your Solana coins address. So the one you just copy now, enter it here, and that's all. Click on start. Click on start. So it has start mining Solana for you. Can you see it now? It has start mining. Yes, it has start mining Solana. Gradually, can you see the rate of it moving? It has started mining Solana. Can you see it now? This is your account information. Can you see it? This is your referral. If you want to refer someone, then you click on this, you copy it, click on the whole thing, you copy it, then you send to the person you want to refer. They will give you commission for doing that. Can you see? Manage your account. It is mining now. It's mining now. So you can also withdraw it to your account. Click on withdraw and see the minimum withdrawal and maximum withdrawal. Can you see it now? The minimum withdrawal here is 0.1. So as it is written, once it's entered to 0.1, you can withdraw it. And the maximum withdrawal here is almost 100